Gagari, gagari. Gagari, Hai! Rike! gagari, Rike! gagari. To dora! Me faru? Gagara na ebo ruwa a tulu, sai ya harbi tulun da abin danko sai ya fita. Gagare! Gagari, gagari, gagari. Gagara? Wanda ɗan tahen ne ya taɓa min kanwa. Gagare! Ba, Gare! Gagari, Gare! to yau zai zama gare. gagari. Hige. Gagara kai ne komai kai duk na fitsara ne. Kana ina. Ka taba ganin damben shago? Inda na tunu kafin tare ta ce duk lokacin za mu tafi tayin hankali. To mu ɗau sosan tukunna mai hafa, saboda in dai ba mai hafa ba to wuya za ta same mu. Ka san shago? Abin da ya sa ta hafa wani, ina gudun wuya ne. Ka san shago? Duk wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo. Gandun. Baba ne, gagara namu ne ma. Oh, Ina ta. kai, zo. Gagara ne da ke gaba mu je. Kana ina? Gani. Da baka da wani. Ai wannan makami da ta kai. A to daya. Wannan tana da gida ya fara illa. Garo! Mu tafi haka. Garus! Ya mu je a haka kai dai. Mu je mu lallaba mu je. Garus! Ba komai mu lallaba mu je. Garus! Wannan murfi ya fara illa daga gida. Gagara kai ne komai kai duk na fitsara ne. Wa aka kama wa yayi kamun sai ku faɗa min gagari. Gagari, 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 gagari. Waye ishe ka wa ka isa gaba ban ga gaban tamba. Gagare masu karatu in ba su gane ba. Gagari wancan gagari wannan ba sabo ne ba. Gagari masu gara da garaya gagari mai
ni mota guda ka. Wannan kullum ya ji mana. Maza. To kai ka ban ɗaya takalmi na sauran kayan. A wannan kuma hauka kai kaɗai ne ai. Hauka. Ya ina sauran kayan. Kaya na ji na adana mana su inda ya kamata. Dawa ta Kai yi mai yau. abin da na so in gani. A'a. Yaya gudun mai gari yake. Kai, bari nuna maka da mai gari yake gudu. Sai ya wuya. Ya ta jiki. Ai sai ya wuya. Ai har abada kar ka so wuya. Ai wani wuya kake nema tafi daji. Har abada ka so daɗi. Daɗi ba. A ina, ai daɗi shi ne abin so. Allah. Wai iya a ina, ba ni iya wuya. To kaga. Ni ba na neman wuya sai daɗi. Wallahi na ji daɗin harkar nan saboda zan je kaga in aka sayar da wayoyin nan zan je in kai wa Farira kuɗin lalle da kitso. Kai, Na'am. fure, Ra. turmi ya ci uwatar. Turmi inda ake daka fure ya ci uwatar. A wannan Farira ce ba fara bace. Zan je in kai mata. Fure da ka. Zan je in kai mata. Gagara kai ne Waya. Shike nan. Ba dai fure da ka ba. To, ai ko mai gari zai san me aka yi ba. Fure da. A'a. Ai Allah nuna mana daɗi a koyaushe. A'a na. Ai wuya kake nema ya bi sanduna ka tafi daji. Ni ba mafarauci ba, ni ba mai kama zomo ba, ni ba gudu ba ce min waye wuya. A'a na. Ni Allah nuna min daɗi. Ga su ma sun fito da sabon samfur. Wai murmihi kawai. Kuma ya kaci kunu ba murmihi wai murmihi kawai. Da muku magana wai ga kuna. Birira. Farira ina. A'a kai. To kuma dan uwa ya ga matar dan uwa ba dole abin nan ba. Wai kai Karas ba za ka nemi aure ba ne tun rabuwar ku da Jimmala? Wannan Eh. ba zai taɓa yin aure ba. Saboda me ba zai aure ba? Tsoron mata yake. Ban jiwa. Ai Ya san. birira ni fa zan yi aure. Kin gani nan? Ni saboda da ba iya soyayya. Na riƙe ni da mutanen ma amana ne. To in kai me kake faɗa in ka je wurin soyayya faɗa mu me kake faɗa. Wannan sirrin ne tsakanin da ita matar da muka rabu ai ita ta ja a kanta. Yadda kika san maciji da bil adamu haka yake A ita wancan abin da yasa ta yi yawa ne. Ita abin da yasa muka rabu da ita tana da bala'i kin ga bala'i ga nati ga masifa ga ta kuma ya turkusa ba? A Amina ya turkusa kai ina. A halin Amina ya turkusa bai ba. Bai ba ga mita. To ai ba sai kun yi faɗa ba. Me kace amma? an fiɗe ka. To bara mu sa labule da fure da. Na labula. Na ce na labula. To bari an bari. Magana za mu je mu ina ci. Mu shiga ciki. Ya isa. To Dari? kamar Kamar yadda na faɗa. to ni ka bai 120? Sai an takura ku sai an matsa ku ce ku dai ga kudan. To mu a ce kar mu zo. A'a kan wani mu da mu ke sai an matsa ku wai ga mun nan dai. To mu kar mu zo. Mu a gaya mana kar mu zo tun daga kunan. Yawwa. Ka shi kanka gaba abin da kake. Mu ya sa muka gode ya Allah. Mu da abin da muke muna cin albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ma shi muke ci. A'a to. Shi To ai muke abin da ci. yasa naga kun ja tun gane wai ga kunan dai. Musuwa. Ha ku ga kunan wai ga kunan. Kai garus. Namiji ne ni. Balele kenan. Ni dubu, Ba- ni banda- ɗaya tamkar da ba- dubu. ba- Banda Dan uban mutum. banda yaya ne dan uwa ne.